kuma ya haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba wai abin gaba wan mai ɗaki da uwansu ɗaya ubansu ɗaya jiya ya kwanta da rana sai ya ganga manzo Allah ya zo yana suna gaisawa da Sheikh Dahiru Bauchi. To menene kuma yau kuma da safe na sami sakonni sama da 40 wanda sun gan shi tare da Annabi Muhammadu kuma ya haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba wai abin gaba wan mai ɗaki da uwansu ɗaya ubansu ɗaya jiya ya kwanta da rana sai ya ganga manzo Allah ya zo yana suna gaisawa da Sheikh Dahiru Bauchi. To menene kuma yau kuma da safe na sami sakonni sama da 40 wanda sun gan shi tare da Annabi Muhammadu